Yawa mai gida salamu alaikum. Alaikum salam. Ko ya musan sunan malamin? Gaskiya sunana Dan Fillo. Dan Fillo. Kai ba Fulatani ne, wanne yare kake ji? Fulatani ne sosai na asali ma kenan. A'a sunan ka na gaskiya ba Dan Fillo ba, sunan da aka yanka ma rago. Sunana Adam. Adam. Adam ne sunan ka na gaskiya? Adam na gaskiya wanda aka yanka min rago ba. Okay. To da Allah yanzu muna wata tambaya ran ma. Okay, ina jin ka. Na gan ka saurayi. Yanzu da Allah mata nawa kai yaudara? A gaskiya ni gaskiya ban yaudara ba, sai dai a yaudare saboda ni ban san mece ce yaudara ba. Ko mace ɗaya baka yaudara ba? Gaskiya na dai dan yi satin ko dan ji, amma gaskiya ban yaudara ba ma. Yanzu wace ce kana da budurwa? Gaskiya ina da budurwa kwaɗe sunanta Amina, kuma ina ganin tsakani da Allah tana so na, ina son ta saboda babu wani yaudara tsakanin mu. Kuma ba za ka iya rabuwa da ita ba? Gaskiya ina jin idan ba ita ba sai cikin rijiya mai zurfi. Yanzu misali a ce wani ya ce zai baka miliyan 30 ka rabu da ita, ka bashi ita ka sadaukar mai da soyayyar ta, zaka iya? Gaskiya ba zan iya ba. Ba za ka miliyan 30 fa. Ko nawa ne zaka bani? Yanzu nawa kake da ita? Banki da gida da dukiya da kadarar da kake da ita ta ce? Gaskiya dai ina da kuɗi sosai, kuma ina da ATM kamar yare guda 3 haka. Yanzu misali aka ce ka fito, zaka iya fitowa? A gaskiya iya fitowa saboda ina da kuɗi. Kana da kuɗi? A tunda aka ce za a baka miliyoyin kuɗi ka sadaukar da soyayya ka, ai na san kana da kuɗi. Yanzu fito mana da kuɗin aljihunka mu ga nawa ne? Gaskiya sai ce saboda ka san yanayin gari ne, sai ka bar su a gida ko account. Yanzu a ce ina da su sai in fito da su, amma na san ina da kuɗi. Fito mana da ATM mu gani shaidar kana da kuɗi. Gaskiya wannan ban zo saboda ka san akwai yan yahu, wani ma ya zare. Yan yahu babu ruwan su da yawan ATM ɗinka. Mutum kai ai babu wanda zai san da ATM a aljihunka. To ai ka san akwai wanda kai kuna kai sare lalabe ma aljihu. Kawai babu daɗi ne. Malam wannan ba gaskiya bane. Yanzu dai kawai Malam Fillo kawai ƙarya kake mana. Dan ba ta yace za a ko ƴan gidan gwal ce aka ce za a baka miliyoyin kuɗin ne, yace kake baka da ko sisin nan. Dole ka gwara. A'a wallahi. To yanzu ita za a bibiya aka faɗa mata wannan magana sai ta karɓa ta zaɓi kuɗi da kai. To ai ba haka bane kuɗi. Aga ni gaskiya gan nake gwara budurwa akan kuɗin nan. Kuɗin nan lokaci ɗaya suka ƙare, kadar shanu in na sai shi kenan. Yanzu dai kana nufin ba za ka karɓi miliyoyin kuɗaɗen na akan soyayya ba? Ba fa da wasa nake maka ba, yanzu kuɗin suna nan fa, kana amsa ko? Gani a ƙasa mana. Ban gane a gani a ƙasa ba. Gani a ƙasa, ga an kawo min su shi da. Za ka karɓa? Zan amsa mana. Ainihin kyauta ba mai da shi ba ko? Akan yarinyar fa za ka haƙura fa karɓi kuɗaɗen ba. Zan iya haƙura saboda kuɗin da za su toshe min wani gun ya san cewa komai ya wuya dai zan samu abin da. Za ka ce ba za ka karɓa ba. Zan ce ba zan samu a kawo zan ƙasa.